ta farko, so aka ce kuɗa da muradin ruhi wanda ran ya ɗauko, sai aka kirkire mu da hasken kaunar shugaba mai karko. Allah ya sani shi ya yi makan ba ma buƙatar sauye. Alƙiblar mu manzan Allah shine bayyanar mu da ɓuya, shine sitirar, shine darajar, shine gaban mu da baya. Misajin hayata nan muka gane faruwan mu da ƙarya, duk mara arziki shi zai saki rashe dan ya kankama ganye. Billahi azimu muna san annabi ne a ɓoye da fili, wanda ya ɓoye so ga abin so tabbas ya yi mugun hali. Duk kuma zuciyar da ta narke ba ta kulluwa da makulli, dole na bayyana wa halitta ni a hakan na zo tafiyayye. Narkewa ke a cikin halarar so, kai abun ba a sauki, maga agi ake haɗi mauce sau da yawa cikin wani shauki. Sai kadirin yana wani fuskar zati, babu shi ba naki, yai ta shiga da shi halarorin soyayya shirye-shiryayye. Raye dare ake tun kurkura ta shiga cikin wani haske, ga ka a zaune amma ruhin sai tafiya yake ɗaukakke. Sai ka ji zuciya ta yi kwanci, sai ka ji babu kai nan take, tun kafin a kai ga muradi sai zati ya zama karyayye. Wani mukai zama ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kadai rayayye. Ko kara ake baka ji dan kunnen ka ya zama kurma, shi kwa ido ya koma kallon kwansan zuciya daga dama. Aini ta ɗau ma'ani ta tafi hakwa jiki ya faɗi ya suma, sai kaga wai ashe dama kai dubbi ne kamar goyayye. Gaka cikin Kano ga ka san kwata, ga ka alaya, ga ka matacce, ka ruyin tsaye amma tuni ga jasadin ka nan kwantacce. Ga kai gida a ganka Madina take gaba yiɗi mawutacce, sai dil kalbi ke rinjayar kowace rayuwar gajiyayye. Shi ma so yana da wududin laya, ashe yana da mataki, ga ƙarfi na ban mamaki, tasirinsa ba shi da sauki. Bai da gida bare yayi naki, Allah ne ya ba shi masauki, kwansan zuciyar ka ya zaga ya ajiye shi ne boyayye. Kowa ana da lelar da ke mai da shi mahaukaci tuburarre, ita ta kaɗa shi nan ta buga shi a can wata ramka zam zararre. Musa muka yi da abin da muke nema ya zan shahararre, babu bakin ciki so ka taka rawar ka da kyau muna da tsayayye. Kowa sai na damar abin da yake so ko wata rana, wanda ya so abin san Allah shi zai tsira ga kasadina. Mun gama sittira hamdalillahi da shi aka yi mana suna, yaushe na gale adireshin ranmu ta sarrafin mu fiyayye. Kawai muka yi zama ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kadai rayayye. Mana albashir mi wajo na barka yan uwa da zumuɗi, dangi annabin dai mu ƙara tuna musu duniyar mu da daɗi. Rai da jiki ake baiwa annabi sai kaga rayuwa na faɗi, ba manufa cikin aikin nan bayan saduwa da fiyayye. Waƙoƙin yaban da muke soyayya ce kurinmu daga zuci, sai mu yi tumburin ta waɗansu su ɗiba tun da ta fa abinci. Mi ta tuna wa juna annabi kowane lokaci da azanci, warafa na laka zikirar ita ce sirrin mutum wayayye. Gidansa
soyayye. Yarfa da hasada da zagon ƙasa ba sa firgita mu da kage, mai tafiya sama har ya kule baya buƙatar hange, hijabi bai yi ba sannan halara ita ba ruwance da kwange, billahi lazimu masoyin annabi bai ganin tauyayye. Wani mukai za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai raye. Wata hanya ce take sadarwa ko kofa ta kai mu ga fata, shelan muke ta yi shin da wasu ka gana ga irin manufata. Waye ta waye ga waye san halaransa ya kai mu yayi mana gata, mu manufar mu manzan Allah dan shi ne kaɗai rayayye. Mun so duniya mun tarar ya koma kai bu ta yi masa shinge, sannan sai a ce tafi neman annaba har kusa duka dage. Soyayyar ka ce guzurin ka da yamma aliya sai bege, tare da ni da kewa suna guzarar maka zuciyar ka su janye. Gunne ma ce shiga daki kulle kanka kar kai bacci, dauce rubin ka kai ta salati karkaci ruwa da abinci. Kai ko ka kamar na fitar rai za ka ji babu kai kai na ci, ga ka a zauna amma malan sai tafiya kake tafiyayye. A saka cikin duhu nufi ka ce maka je ka nemo haske, wane da wane ma sun samu sun ga tagomashi saukakke. Karka sake ka yaudar kanka ka tabbata har ka zama wankakke, tun daga duniya za ka nemo muradin layi kar ka yi tauye. In ka rasa shi nan to baka da shirin layina in ji kowa, tashin hankalin da muke ciki kenan ni da kai karewa. Mi haikar misali da annabi tun kafin a kai mu kushewa, ran da matambaya za su ce maka mai ka sani gare shi fiyayye. Wani mukai za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai rayayye. Ya'yan ambato tafiyayyu narkan ku mazan ku da mata, dangi annabin dai anan muka gane kun sani manufata. Tuntunan mu fansa ne a gaban haka to hakan matsayata, aiki ne na bayar da kulliya ga abin yabon mu tsayayye. Kar ku kula da mai aibata ku da zagi har da mai muku yarfe, kar ku bari a ɗau hankalinku da komai zara ta yi muku yafe, kar ku kula da mai zalunci in an hantare ku yafe. Mai shagala da neman annabi ya mutu ne cikin rayayye, ya mutu ne cikin rayayye. Alkawari mukai za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai rayayye. Alkawari mukai za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai rayayye. Saba da ƙaunar annabi shi ne kaddarar mu ta farko, so aka ce kuɗa da muradin ruhi wanda ran ya ɗauko, sai aka kirkire mu da hasken ƙaunar shugaba mai karko. Allah ya sani shi ya yi hakan ba ma buƙatar sauye. Alƙiblar mu manzan Allah shi ne bayyanar mu da ɓuya, shi ne sitirar, shi ne darajar, shi ne gaban mu da baya. Misajin hayata nan muka gane ba ruwan mu da ƙarya, duk mara arziki shi zai saki rashe don ya kankama ganye.
sauki maga agi ake haɗi mauce sau da yawa cikin wani shauki sai kadirai yana wani fuskar zati babu shi ba naƙi yayi ta shiga da shi halarorin soyayya shirye